bidiyon kokana nake bidiyon tsokana nake wani nake so dan dokana sai na je in ce mai adadin sakannin da nake kan na zo wajen ka ko mintunan da nake ba jira na yake ba kowa dan je mai ne da zama da yi ne in kan biro ma da yi ba kowa dan je mai to yana cin adadin bincin da rakan da wajen ka Allah ma bido sarkin guru wurin motan to bari mu samu canje dan riƙe ba na gode kai na fito ba ta kai mu samu wannan bayan na gode to madalla السلام عليكم